Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa official Ado Gwanza TV. Hakika wannan tasha ta mu ta official Ado Gwanza TV. Tasha ce wacce ta ta'allaka kan kawo muku sababbin waƙoƙi na mawaƙan da muke da su a wannan zamani. A yau ma wannan tasha ta mu mai albarka wato official Ado Gwanza TV ta kawo muku wata waƙa ta Nura M Inuwa wacce ke shirin gabatarwa. Dama na gaya muku har kullum in dai kana tare da wannan tasha ta mu ta official Ado Gwanza TV insha Allahu ba za ka rasa update akan kowanne mawaƙi ba insha Allahu. In farkon zuwanka ne wannan tasha ta mu mai albarka, daure ka danna mana alamar subscribing wato alamar ƙararrawa yadda da zarar mun yi update mun ɗora za ka gani nan ba da jimawa ba insha Allahu. Hakika wannan waƙa ta Nura M Inuwa fitatta mai suna manyan mata, kai da ka ji ka san mawaƙin ya shirya. Hakika kun san Nura M Inuwa in dai a fagen waƙa ne insha Allahu, shi ma dai gwarzo ne kuma jajirtacce. Yasa ni ma na ɗan yanko muku wannan waƙa domin na kawo muku ku ji ta. In ka biyo ni ta cikin wannan bidiyon insha Allahu za ka ji yadda za ka samu wannan waƙa full ɗinta insha Allahu. Abinda za ka yi kawai ka danna mana alamar subscribing wato alamar ƙararrawa yadda da zarar mun yi update mun ɗora za ka gani insha Allahu. Hakika official Ado Gwanza TV tasha ce wacce ba dare ba rana ta take kawo muku update, kama daga kan waƙoƙi zuwa fina-finai da za mu shiga cikin sabuwar wannan shekara ta 2025 insha Allahu. Muna tattare da jibgin kayan da za mu fara kawo muku. Official Ado Gwanza TV tasha ce wacce take ta'allaka akan kawo muku sababbin update da zafi-zafinsa da zarar ya sauka insha Allahu. Kawai abin da za ka kasance cikin wannan tasha tamu shine ka danna mana alamar subscribing wato alamar ƙararrawa, sai lakin da sharing da comment yadda 'yan uwa za su amfana. In ka danna alamar ƙararrawa kuwa kana cikin wannan tasha tamu ta official Ado Gwanza TV yadda da zarar mun ɗaya update mun ɗora za ka gani. Wanda yake son full ɗin wannan waƙa sai ya garzaya shafin Nura M Inuwa. Official Ado Gwanza TV ta kuce har kullum.